يفيض القلب إيمانا ويبقى العقل حيرانا، يقول الدهر حكمته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. جماعة من وكوا دكوا بركة دزوا wannan darasi namu ina zato na 15 kenan a cikin shirin mu na qira'at wanda muke tare da Dr. Gwani Yahuza Hussein da kuma Gwana Zainab Tanimu Zilani. Yau insha Allah za mu duba izu na 12 watulu alaihum naba'a bani adam. Kuma kamar yadda muka dauko za mu ci gaba da bayani akan babun alfatu wal imala, sannan kuma mu zo mu duba farash da usul da suka shafi Hamza ko kuma ɗaya daga cikin rawuyansa a cikin wannan izo. Satin da ya wuce, yau dai muna asabar kenan, ya zama mun zo ƙarshen wannan wata na Yuni kenan za mu ce. Kuma gashi an shiga watan Zulhijja wanda yake wata ne mai falala. Mutane na tabbata sun tashi da azumi. An faɗi falalar waɗannan kwanaki 10. Ya zo a hadith cewa babu waɗansu kwanaki da suka fi waɗannan kwanaki guda 10 a daraja. Kuma ana buƙatar mutane su yi azumi a cikin wannan wata, su cika yin tasbihi. Allah Ubangiji ya sa mu ga Arafat ɗinnan da kuma sallah lafiya. To a wancan sati mun tsaya a baiti na 21, saboda haka yau za mu tashi a baiti na 22 zuwa na 27. Wannan shi zai kawo ƙarshen bayani na akan babin fata da imala da taklil. Amma Gwani Yahuza, kamar inda muka ce, zai ci gaba da yin bayani na inda Kisa'i ya kadaita wajen yin imala, sannan kuma mu tafi surat Yunus mu duba bayanin da mai shaɗibi ya yi game da imala ta waɗansu wurare. To baitin da za mu fara da shi na yau shi ne na 22, inda mai shaɗibi yake cewa نعاشر يمن باختلاف وشعبة بالإسراء وهم والنون ضوء سناتلا. تو أنا يا كاو كما نعا ودتزو أتكين سوروري قدابي على القرآن سورة الإسراء دكما أتكين كسان قرشن سورة فصلت. To Hamza da Kisa'i suna yi wa alif ɗin da yake a gaban alhamzar kalmar na'a a cikin surar Fussilat da Isra imala, kamar yadda izo wa idha an'amna 'alal insani a'rada wa na'i bi janibi. To ban yi imala akan nun ba, saboda sai mun zo kan hukuncinta a
na gaba. To abin da yake akwai a wannan abu na farko shine mu san cewa Hamza da Kisa'i suna yin wa Alif din imala. To cewa shar'u shinun ramzi ne na Hamza da Kisa'i, yunnin ya'un din ramzi ne na Imam Susi. To amma malamai sun ittifaki cewa Susi baya yin imala a wannan wuri, saboda haka Hamza da Kisa'i su kadai ne suke wa Alif din da yake cikin wannan sura ta Isra imala. To sai kuma abu na biyu shine shu'uba, tunda ya ce bi kitlabin wa shu'ubatin fil Isra. Shu'uba ya yi tarayya da Hamza da Kisa'i wajen yin imala a Alif din da yake gaban Alhamza a cikin suratul Isra'i kawai, banda surata Fussilat. Abu na uku shine Imam Shatibi ya nuna cewa Susi mai ramzin alya yumnin yana yi wa Alif din gaban Alhamzar imala kamar Hamza da Kisa'i, wanda na yi muku bayani cewa malamai sun nuna cewa Susi baya yin imala a wannan waje fataha yake yi. Wannan shine hakikan bayani. To abu na hudu kuma shine da Khalaf ba Hamza ba, kunga Khallad ya fita kenan anan, da Kisa'i suna yi wa annun din cikin kalmar imala a duk gurare guda biyun. Bari mu dauki na cikin surata Fussilat. Wa idha an'amna 'alal insani a'rada wa na'a bi janibi wa idha massahu ash-sharru kana ya'usa. To wannan ya nuna mana cewa da Khalaf da rawaye guda biyu na Kisa'i suna yi wa nunun imala. To kuma dama Alhamza din mun ga cewa Hamza da Kisa'i duka su ne wa Alhamza din imala. Bambancin da ya kawai shine shi Khallad baya wa nunun din imala. To cikin Isra'a kuma wa idha an'amna 'alal insani a'rada wa na'a bi janibi wa idha massahu ash-sharru kana ya'usa. Wannan na cikin Isra'a kenan. To abu na biyar kuma shine malaman qira'at guda bakwai sun kasu kashi biyar wajen yin imala ko fataha ko ma taqlili a kalmar na'a din nan kamar haka. Abu na farko da zamu dauka shine Khallad shi yayi wa Alhamza din da take gaban Alif din da yake gaban Alhamza imala a surorin guda biyu, amma shi ga harafin nun ba inda yi imala a waɗannan wurare guda biyu. Abu na biyu shine Khalaf da Kisa'i, tunda can mun ce Khallad, to dole mun san cewa Khalaf ya fita kenan a wani tsari. To da Khalaf da Kisa'i sun yi wa Hamza din da nunun din duka imala a surorin guda biyu. Abu na uku kuma shine Shu'uba shi kuma yayi wa Alhamzar Alhamza da Alif din da yake gabanta imala a cikin surar Isra'i kawai, ba kamar Khallad da yi a cikin surori guda biyu ba. To sai kuma Imam Warsh, shi taqlili yake yi, amma shi ba shi ma ba ruwansa da nunun din Alif din
da yake a gaban alhamzar shi yake wa takalili to shi ma duk da haka fuska biyu yake da ita ko yi takalili ko kuma yi fataha so saboda haka zai iya zama na a ko na a wanda mutum ya zaba a wannan baitin ba mu ga hujjar da ta nuna cewa imamuwar shi yana yin takalili ba wannan hukunci zai zo a baiti na biyu a gaban wannan sai kuma waɗanda duk a wuraren nan guda biyu da kuma dukkan hukuncin guda biyu da na alhamza da na annun duk fataha suke yi wannan ya hada da kalunu da ibn kathir da abu amr da ibn amir da hafs ma'ana wato kalunu da nafar da hafs kenan tunda an ka dauki ibn kathir da abu amr da ibn amir zaka samu nafar to saboda haka wannan shine hukuncin rabe-raben waɗannan makaranta kamar yadda za ku gani a haka a wannan gefen nasa al-fath nasa al-taqlil nasa kuma al-imala waɗannan su ne abubuwa uku da suka shafi wannan kalma a nan sama kuma za ku ga nasa surorin ga isra'a ga fussilat kuma kowace na raba ta gida biyu ga alhamza ga kuma annun to in kuka duba masim fataha akan alhamza ta isra'i su ne kalunu da nafar da hafs nafar kuma na ce muku dama ibn kathir ne da abu amr da ibn amir to su ne suke wa alhamza ta cikin isra'i a wannan karma tana a fataha to sai kuma murga suwaye suke yi wa nunun da take cikin suratul isra ma'ana suke mata fataha to anan tunda warshu muka dauka kun ga shi yana da fuska biyu ko yayi taqlil ko kuma yayi fataha to amma anan a annun sai ya hada da dan uwansa kalunu saboda haka nafi'u kenan da kuma nafar da kuma asim tunda shi ma shu'uba kan annun fataha yake yi saboda haka masu yin fataha a cikin suratul isra harafin nun nafi'u ne da nafar da asim da kuma khallad saboda mun ga cewa dama imala a kan nun khalaf da kisa'i ne to sai mu tafi kuma sura ta fussilat to ita ma dai haka masu yin alhamza ta fataha su ne dai waɗanda suke yi wa alhamza ta cikin isra'i fataha kalunu da nafar to anan shu'uba ya haɗu da ɗan uwansa hafs saboda shi a sura ɗaya kawai yake yi saboda haka a cikin surat fussilat masu yin alhamza masu yin mata fataha kalunu ne da nafar da asim to sai kuma harafin annun na cikin fussilat to har ila yau dai nan ma warfi ya haɗu da kalunu annun ɗin annun ba sai mata fataha suke mata da khallad da nafar da asim to sai mu zo taqlil wajen al-taqlil
mun ga wanda kawai yake yin taqalil anan shine warshu a cikin Isra'i a cikin Al-Hamza warshu yana yin taqalili amma da fuska biyu ko yayi taqalili ko yayi fata to amma da muka zo kan Annun ya fita ya hadu da dan uwansa Kalunu wajen yin fata haka kuma idan muka zo Fussilat a Al-Hamza din dai warshu ya kadaita da yin taqalili da fuska biyu ko yayi mata fata ko yayi mata taqalili amma kuma da muka zo wajen Nun mun yi bayani tunda baya mata taqalili fata yake ya hadu da dan uwansa Kalunu ayin fata a Annun to sai rabo na karshe na imala imala din nan Hamza da Kisa'i da Shu'ba sun yi wa Al-Hamza ta cikin Isra'i imala to haka kuma da muka je kan Annun to shine maimakon mu samu Hamza da Kisa'i da Shu'ba sai zama Shu'ba ya fita kuma Khallad ya fita so akan Annun anan da Khalaf da Al-Kisa'i su kadai ne suke wa Annun ta cikin Isra imala haka kuma su kadai ne suke wa Annun ta cikin Fussilat imala to saboda haka wanda ya rage zan bayani akai shine Al-Hamza ta cikin Fussilat su suke mata imala to Hamza da Kisa'i ne saboda Khallad ya shiga cikin nan tunda dama shi duk a Al-Hamza din a surorin biyu yana musu imala Nunun kuma baya mata imala a cikin surorin guda biyu to wannan shine bayani to sai mu ci gaba da bayanin mu yanzu mun za mu fita daga wannan kalma mu shiga kuma wata kalma ina mai shadibiya yana cewa inahu lahu shar'un wa qul awkilahuma shafa'a wa likasrin awliya in tamayyala to a wannan baiti akwai kalmomi guda biyu ina da kuma kilahuma to Hamza da Kisa'i masu ramzi na shinun a shar'un da kuma Hisham wanda yazo ramzin sa alahu lahu shar'un Hisham kenan Hamza da Kisa'i sun yi wa alif din da yake cikin kalmar ina ine da take cikin suratul ahzab a imala inda yazo a cikin surar da yake cewa illa an yu'dana lakum illa an yu'dana lakum ila ta'amin ghayra nadirin ina to wannan suna yin imala akan wannan alif din abu na biyu kuma da izo a cikin wannan baiti shine Hamza da Kisa'i ba tare da Hisham ba suna yin imala a alif din da ke cikin kalmar kilahuma sai zama kilahuma cikin suratul Isra hida huma au kilahuma dalilin da me taqribul maani ya kawo na yuwa alif din cikin ina imala shine saboda Kisra da tazo akan Al-Hamza din haka kuma Kisra da take kan Al-Kaf na kilahuma ta zama sababin da yasa aka yi wa alif din imala ko kuma kamar inda mai taqribul maani ya faɗa cewa a ra'ayin Sheikh Abdaba' kamar yadda bayani yazo cewa shi alif din yana zama wato za a kalle shi kamar asalinsa kamar aliya'a ne kilahuma wallahu alamu dai wannan shine abin da yake magana cewa yana da nasaba da aliya
shi isa aka samu imala a wurin. To baiti na 24 kunga kamar inda nace bayan ya kawo inda Hamza da Kisai suka yi tarayya, yazo ya fitar mana da inda Kisai ya kadaita, yazo kuma ya kawo mana waɗansu wurare da Hamza ya kadaita, sannan kuma sai yazo ya fara hada su da waɗansu ƙari'ai. To da kuma ya gama wannan, yanzu kuma za mu shiga inda ya kawo har ila yau inda warshu ya kadaita. Amma dangane da bayanan da muka yi na tun daga farkon babin har zuwa nan wannan hukunci da zai zo a wannan baiti, haka warshu ike yi, sai dai wuraren da mai Shadibiya ya nuna cewa ya an samu bambanci. Imam Shadibi ya yi bayani cewa tun daga farkon wannan babi na Al-Fath wal-Imala da muka dauko har zuwa nan wurin, Imam Warsh yana da hukunce-hukunce kamar haka. Hukunci na farko shine yana yin takalili a duk inda aka samu zawatin ra, kamar misalin mun ba da misalai kamar su zikri, aftare, tare, bushire. To duk waɗannan wurare Imam Warsh zai yi takalili. Abu na biyu shine warshi yana da fuska biyu a alif din kalmar arakum, walau arakum kathiran lafashiltum a cikin suratul anfal. To amma fuska biyu yake da ita a nan, kamar yadda muka ce ko yayi taqlil ko yayi fatha. Imam Tahir ibn Galbun ya dauki mazhaba ta yin taqlil, sannan kuma Abul Fatih Al-Faris ya dauki mazhaba ta yin fatha. To abu na uku kuma shine warsh yana yi wa alif da yake a cikin kalmomin da suke zawatil ya'i taqlil ba tare da zaɓi a duk wuraren da Hamza da Kisai da Duril Kisai suka yi imalar, kamar yadda ya bayyana a wuraren da muka yi bayani waɗanda suka gabata. To saboda haka zawatil ya'i yana da fuska biyu, ko yayi taqlili ko yayi fatha. Saboda haka akwai zabi a wannan wuri, kamar al-huda, kamar a'ama, kamar su ina, kamar su rama, kamar su hudaya, kamar su mahayaya. In kun lura waɗannan kalmomi, misali Hamza da Kisai a waɗansu sun yi tarayya, sun kadaita da yin imala a wurin, waɗansu kuma sun yi tarayya da waɗansu. Amma kalmomi guda huɗu da muka ambata a baya, to warshu fataha kadai yake musu, bashi da imala a kansu, da marabat da kamishkat wanda Imam Kisai ya kadaita da su, to warshi baya musu taqlil, fataha yake. Sai kuma kilahuma da kuma arriba wadda Hamza da Kisai suka kadaita wajen karanta su, to su ma baya musu taqlil, fata yake.
kashi na biyar shine wanda muka yi bayani, akwai surori da muka yi bayani guda 11 a waɗanda ƙarshen su mun ga cewa da Hamza da Kisa'i hamma da Abu Amr mun ga hukuncin yadda suke karanta su ko da taqlil ko da imala to waɗannan surori kamar yadda muka bayani a darasi da ya wuce mun ga su sha da akwai suratul Taha ita ce ta farko bayan Taha sai suratul Najm ita ce sura ta biyu bayan Najm muna da Ma'arij uku muna da Al-Qiyama hudu muna da Nazi'at biyar muna da Abasa shida muna da A'la bakwai muna da Ash-Shams takwas muna da Al-Layl tara muna da Ad-Duha goma sai kuma Al-Alaq 11 to waɗannan surori 11 ƙarshen su ake magana a warshu duk inda yazo yana yin taqlili a hurin za mu ga cewa hukuncin Imam Abu Amr yana yin taqlili amma idan yazo da arra'u kamar zikri ha misali saboda ra ta zo shi imala zai amma shi Imam Warsh a duk cikin Al-Qur'ani wuri ɗaya ne kadai yayi imala shine yayi ha'un na cikin Taha bahi imala to amma idan kalmar ta hadu da harafin alha'u a ƙarshen ta kamar wannan hairi idha jalliha kuma su duhaiha su taliha su dahiha to warshi yana Imam Warshi yana da fuska biyu ko kayi fataha washamsi wa duhaha ko kuma washamsi wa duhaiha yana da wannan fuskar ko da yake naga mahaddatanmu anan basu cika daukan fuskar yin taqlil din ba na tuna wani lokaci muna musaffa nan gidan khalifa da nayi da ruwayar warshi yayin da nayi taqlil anan sai mutane da suke jin abun bambarakwai to sai da aka yi musu bayani to wannan kusan shine wannan bayani to tunda muna maganar taqlil menene hukunci idan aka samu a cikin aya guda daya akwai taqlil akwai kuma maddul badal a wannan wurin to idan haka ta faru kamar mu ce fatalaqi adam menene ko kuma in ce fatalaqa adam bari mu dauke shi haka da fataha tukuna me zai zama hukuncin to anan Imam Warsh yana da fuska hudu idan fataha kake wa fataha kake yi kamar a fatalaqa kana da fuska biyu idan kuma taqlil kake yi shi ma akwai fuska biyu idan kana yin na farko shine zawatul ya'i din kai fataha to ita kuma badal din sai kai mata kasru wannan shine fuska ta daya ko kuma zawatul ya'i din kai fataha amma ita badal din kai ta harka shida da ishba
to kun ga fuska biyu kenan, fuskar da mai shaɗibi ya hana ka yi shine ka yi fataha, ka yi tawassul. To saboda haka za mu iya cewa kenan fatalaka Adam, mun yi fataha mun yi kasro, ko kuma fatalaka Adam fataha da ishba. In kuma takalili muke yi, to badal din ko dai kai tawassul ko kai ishba, fatalaka Adam, ko kuma fatalaka Adam, hatta ita wannan madda ta wadda take munfasila harka shida, kada mutane su dauka ita ake magana ta kan Adam din, ita ce badal ita ake magana. To saboda haka shi ma dai gashi to bari in karasa da cewa a takallul shi ma akwai abinda mai shaɗibiya ya hana, shine ba yadda za a yi kai takalil sannan kuma kai kasro. To wannan shine teburin rabe-raben wannan din, kamar yadda za ku gani a haka. Nayi nan ga al-fatah, al-taqlil su ne waɗannan hukuncin. Nan kuma a sama wajen badal ko kasru ko tawassul ko ishba'. In kana al-fatah nayi wato tik, in nayi tik wato ya halatta kenan. To kun ga al-fatah da kasru ya halatta. Haka kuma al-fatah da al-ishba' ya halatta. Amma kun ga a ƙarƙashin tawassul da fataha na sa mamnu, ya haramta ba a yi. To haka kuma wajen taqlil na farko na sa al-mamnu, saboda ba a yin kasru da taqlil. Amma ragowar biyun din na sa musu tik haka, al-taqlil da tawassul an yadda ka yi, warfi ya yadda ka yi, kuma haka ike yi. Haka kuma ka tsawaita harka shida badal din in kana yin taqlil. To wannan shine wannan bayanin. Za mu tafi baiti na 26 inda mai shaɗibi yake cewa wa kaifa tadfa ala wa akhiru ayma taqaddama lil basri siwarahu ma'tala. To abu na farko shine Abu Amr shine al-Basri, ya ambace shi da sunansa kamar yadda ya gaya mana dama tun farkon kaddamarwarsa, cewa idan makaranci ya kadaita yana da wato babin da shi kadai ya kadaita, fala bud an yusma fayudra wa yuqala, zai ambace shi da sunansa qarara. To daga jin an ce taqaddama lil basri, da zarar cewa gashi ya faɗi sunansa, to mun san ya kadaita kenan a wannan hukuncin. To Abu Amr ya kadaita wajen karanta wa da yi wa alif taqlil, wanda yake alif ta'anif kenan a cikin kalmomin da suke akan wazani guda uku, da fa'ala, da fi'ila, da fu'ula. Na farko na fa'ala shine kamar misalin kuma zai zama ita alfa'u din maftuhatan ce tana da fataha. To shine kamar su taqwa, su salwa, su najwa, su da'awa, su yahaya. To kun ga duk waɗannan mun ga cewa Imam Hamza da Kisa'i imala suke, to amma shi taqlili yake musu. Mun kawo
wannan da kuma misalin suna na Yahaya, Yahaya kenan. To in muka tafi kan fi'ila, akan wazanin fi'ila, fa'un din da take da Kisra, kamar su simehun, dize, hide, a kuma suna kamar su ise, duka za ku ga cewa taqlil Imam Abu Amr yake, sai kuma fu'ala kamar su duniye, su wuske, su musi, su kurbe, fa'un din tana da dhamma kamar nan da kafun da dalun din da wawun da mimu. To amma akwai kalma guda daya kilta, kamar kiltal jannataini, yana da fuska biyu idan zai tsaya, wato koyi taqlil koyi fata. Amma Hamza da Kisa'i fuska ɗaya suke da ita, in za su tsaya za su yi imala. Abu na uku anan shine, shi Abu Amr yanewa alif taqlil a duk ƙarshen kalmomin surorin nan guda 11, wanda ba sai na kuma maimaita su ba. To amma sai dai idan ya zo da arra'u kamar zikireha, to imala yake yi, kamar yadda muka yi bayani. To ina ganin yanzu kusan abin da ya rage mana baiti na 27 shine baiti na ƙarshe da za mu duba, inda Imam Shatibi ya kawo mana waɗansu kalmomi guda huɗu. To anan ba Abu Amr ne gaba ɗayansa ya kaɗaita da yin taqlili a kansu ba. Ɗaya daga cikin rawayansa ne Duri, don a baitin mai Shatibi yana cewa, waya wailata anna waya hasrata dawau wa an ghairiha kisa waya asafal ula. To muka dauki khabaya ramzin Abu Amr da rawayansa guda biyu, ɗa'un ɗin ramzi ne na Duri. To tunda an ce dawau, ɗa'un ɗin ya koma gare shi. To waɗannan kalmomi guda huɗu, ya wailata zai karanta su ya wailate, anna zai karanta su shi da anne, da ya hasrata zai karanta shi ya hasrate, da kuma ya asafe a cikin suratu Yusuf. Wannan ya wailata a'alidu a cikin Hud, anna shi'itun kamar a cikin Baqara, ko kuma anna yakunu li gulam a Baqara, da al-Imran da al-Imran da Maryam, ya hasrata ala ma farattu fi jambillah a cikin Zumar, da ya asafi ala Yusuf a cikin surat Yusuf. To ragowar makarantan kuwa kowa ya bi madhabarsa, ma'ana Kisa'i da Hamza imala za su yi, warshu yana da fuska biyu. To shi isa shi Imam Abu Amr muka ce ya kaɗaita, tunda warshi yana iya yin fataha, yana kuma iya yin taqlil. A ragowar makarantan kuma duk sun karanta da yin fataha. To wannan shine ƙarshen bayani na a wannan gwani. Dr. Yahuza zai ci gaba da yi mana bayani akan fataha da imala da taqlil din har zuwa ƙarshen yadda muka faɗa. To sati mai zuwa kuma in Allah ya kai mu, za mu ɗauki babi guda biyu, akwai na ya'atul idafa da kuma ya'atul dawa'id. Za mu ga
hukuncin Imam Hamza anan mun dan yi bayani a baya waɗansu wurare da muka zo a cikin Baqara mun yi rabbil ladhi muka dan yi bayani to amma ina ganin za mu ɗauki babin gaba ɗaya to zan ɗauki babin idafa gwani kuma ya gama bayani akan abinda ya rage na fata da imala da taqlil zai mana babin ya ati dawaid to haka muke so dai mu dauko dukkan babin ko kuma babunan usul din mu yi bayani akan su inda insha Allah lokacin da zai zama mun gama wannan darasi na khalaf ko kuma na qira'ar Hamza zai zama cewa mun wa mutane bayanin babin usul din akwai baiti 94 na muqaddima din za mu yi shi a ƙarshe wanda dama ni da gwani Dr. Yahuza Murga mun fassara mun yi babi na Ummul Qur'an mun yi na basmala mun yi na ta'uz mun yi kuma na muna cikin na idgamul kabir to duka dai za mu kokari mu ga mun yi to yanzu kafin in shiga kan farsh na wannan izo na watlu alaihum bari in dan huta in bawa Dr. Gwani Yahuza fili ya mana bayani to sai kuma in dawo karshen darasin kafin in kira gwana sai mana karatu sai in yi bayanin kuma farshi din da suka fito a cikin wannan izo Dr. Gwani Yahuza bismillah bismillah rahman rahim alhamdulillah rabbil alamin wa salatu wa salam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين باين هكا من يوم مالمي دسكي ونم وجيمي البركة سمن دكتور غني فاروق دا غنا زينب دسو مالم مصطفى دا دي سورن دو ودن دسو كهلتا دا ودن دا كما سكي بيبيا بركمو دا ونن يوم مي البركة Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To alhamdulillah a gurguje kusan dai a baitukan da na dauka a wannan babi na al-imala ko fa babin fataha da imala da kuma baina shine abin da ake kira taqlil kenan ko imala sugura. To abin da ya rage ina ga akwai sauran baituka guda biyar wanda kusan Imam Shatibi a waɗannan baituka na ƙarshe ko baituka biyar na ƙarshe a wannan babi din kusan ƙa'idoji ne ya kawo ya kafa mana ga dukkan ainihin wato mazhabobi da riwayoyi da yayi bayani a wannan babi din to kamar yadda muka saba dai barin karanta mana abin da shi Imam Shatibi yake cewa kafin mu zo kan maganan fassara Imam Shatibi rahimahullah ta'ala yana cewa ولا يمنع الإسكان في الوقف عارضا إمالة مال الكسر في الوصل ميلا وقبل سكون كف بما في أصولهم وذراء فيه الخلف في الوصل فيه الخلف في الوصل يجتلى كموسى الهدى عيسى بن مريم والقرى التي مع ذكر الدار فافهم محصلا وقد فخموا التنوين وقفا ورققوا وتفخيمهم في النصب أجمعوا أشملا
musamman wa maular raf'uhu ma'a jarrihi wa mansubuhu guzzan wa tataran tazayyala. To anan Imam Shatibi yana cewa wala yamna'u al-iskanu fil waqfi 'aridan imalata malil kasri fil wasli muyila. Yace as-sukun wanda yake yazo ya bujuro, sukun din da yake bujurowa a kalman za tura wadda take kasancewa za tura irin kashi da kashi na biyu, wadda take kasancewa ra'un she za ta zama a ƙarshe kuma tana da kisra ya zama kafinta akwai alif. Ina gana mana wannan bayanin kamar su annari. So kaga annari muka ce idan ya kasance raɗin ta zama ita ce a ƙarshen kalma tana da kisra kafinta akwai alif. So yi muka yi bayanin cewa ga waɗanda suke ainihin yi mata imala da kuma wanda yake mata taklili kamar yadda ya gabata. To Imam Shatibi yana magana ne a irin wannan. Idan muka koma za mu tabbatar da cewa mun bayyana cewa abin da yake sa a yi kasarar nan lalle ne a yi taklili ɗin ko a yi imala shine in ya kasance ra'un ɗin take tana zama tana da kisra. Idan ya zama annaru ne, annaru ra'un tana da dhamma babu maganan imala. Haka in ya zama annara ne tana da fataha babu maganan imala. Amma idan ta zama annari akwai wannan kisra. To kaga kaman wannan kisra ɗin ita ce sababin yin me, sababin yin imala. To shine Imam Shatibi yake cewa idan aka tsaya akan kalman annar, lokacin da ka tsaya kan kalman annari ai ba ka tsayawa da kisra, kana tsayawa ne da me, da sukun, saboda kayi waqafi zaka ce annar ko kuma annir ko kuma annar ga wannan sai kanta da fata. To lokacin da kai waqafi zai zama cewa wannan kisran da ta jawo imala ta koma sukun. To shine sai Imam Shatibi yake ce maka wala yamna'ul iskanu fil waqfi 'aridan imalata malil kasri fil wasli yustala. Yace duk lokacin da ya zama cewa wannan dauri yazo, wannan dauri din bujurowa ya saboda me, ya bujuro ne saboda kayi waqafi, to wannan daurin ba zai hana ayi imala ba ga ainihin kalman da ta kasance ko round din da kasance asalin ta kisra ne a lokacin da kake waslu, a lokacin da kake wuce baka zama kayi waqafi ba. To zai zama dai cewa imalan tana nan sawan kayi waqafi ko baka yi waqafi ba. Dan haka idan kayi waqafi a irin su annari to za ka yi imala ga waɗanda suke imala ka ce annir. Haka in ka wuce shi ma za ka yi imala ga waɗanda suke imala. Shine abin da yake nufi cewa shi wannan sukun ɗin wanda yake bujurowa ya saboda waqafi baya hanawa ayi imala. Sannan bayan Imam Shatibi ya gaya mana wannan ka'idan sai ya tafi ka'ida ta gaba sai ya ce wa qabla sukunin qif bima fi usulihim wa dhurra'i fihi al-khulfu fil wasli yujtala ka Musa al-Huda Isa ibn Maryam wal qura allati ma'a dhikra ad-dari fafham muhassila. Hakan nan yace wa qabla sukunin qif bima fi usulihim, akwai wasu kalmomi da suke zuwa waɗannan kalmomi waɗanda ana musu imala amma kuma sai su zo ya zama kafin su ko kuma bayan su kalman da za ta zo ta gaba wato alif da lam ne ko kuma hamzatu waslin ce wadda za ta zo wadda cike sukun ne zai zo harafin da yake gaba, harafi ne wanda yake da sukun ba wanda yake da wasali ba. So yace idan irin waɗannan kalman ka hadu da su sai yace wa qabla sukunin qif bima fi usulihim, idan ka yi waqafi kafin ainihin harafin da yake da sukun a gaban su, so sai ya ce kowanne ka tsaya akan asalinsa akan mazhabarsa. Wanda yake yin fataha sai ka tsaya akan fataha, wanda yake imala ka tsaya akan imala, wanda yake taklil ka tsaya akan imala. Sai ya bada misali kaman Musa al-Huda walaqad ataina Musa al-Huda. Kaga kalman Musa kalma ce da ake take daukan fataha, take daukan imala, take daukan taklil.
to amma gaban ta kalmar da tazo gabanta alhuda harafin gabanta na farko harafi ne wanda yake da sukun ko hamzatul wasli ne to shine irin wannan imamu shadi yake cewa idan kayi waqafi to kibbi ma fi usulihim kowa kai kai ka tsaya akan abin da yake karantawa in yana karanta da fata sai kace walaqad ataina musa idan yana karantawa da imala sai kai imala walaqad ataina musa idan yana yin taqlil ka tsaya akan taqlil walaqad ataina musa haka to shine yake ma'ana wa qabla sukunin kif bima fi usulihim sai wannan ya nuna cewa kenan idan kuma zaka wuce ba tare da kayi waqafi ba so dukkan su suna karantawa da fataha ne sawan wanda yake karantawa da imala ko wanda yake karanta da taqlil shi ma zai koma ya fataha zai karanta walaqad ataina musal huda ko musal huda in mai fataha ne in yana yin fataha to kaga musa din nan ta farko in dai ba ai waqafi ba za ta koma ta zama tana da fataha shine abinda imamu shatibi yake nufin wa qabla sukunin qibbi ma fi usulihim amma sai yace wadhur ra'i fihi al-khulfu fil wasl yujtala yace amma idan ainihin ita wannan kalma din da take daukan fataha da imala da taqlil zatu ra'in ce ba za tu ya'in ba kaman Musa kamar yanda muka ba da misali da Musa al-Huda anan a za tu ra'in ce kamar irin su al-qural lati ko irin su zikrar dari to irin waɗannan kalmomin kasancewar za tu ra'in ce to ita ma idan kayi waqafi babu sabani kowa zai tsaya akan mazhabarsa mai taqlil zai yi taqlil mai fataha zai fataha mai imala zai yi imala yace wal qure ko wal qura ko al qure da taqlil to amma idan za a wuce to shine imamu shatibi yace fihi al kulfu fil wasl yujtala an rawaito cewa imamu susi idan ya ta kasance za to ra'in ce to shi yana da fuska biyu shine fuska ta farko ya karanta da fataha kamar yanda kowa yake karantawa idan zai wuce sai ya karanta zikrar dar fa sayara Allahu amalakum kawai me yasa saboda an riga an wuce to idan an wuce shikenan sai kowa ya karanta da fataha amma shi imamu susi yana da fuska ta biyu shine ya karanta da me ya karanta da ya da wato da imalan shi kamar yanda yake karantawa sai ya karanta zikrar dar ko kuma fasayarallahu amalakum to shi yana da fuska biyu imamu susi kawai amma sauran idan an yi waqafi kowa zai tsaya akan mazhabarsa mai fataha ya fataha mai imala ya imala mai taqlil ya taqlil amma idan an wuce to idan za tu ya'in ne dukkan su sun yi ijma'i kowa zai karanta da fataha sai idan za tu ra'in ne shi ma dukkan su sun tafi akan kowa zai karanta da fataha sai dai susi ya kara da fuska ɗaya shine shi zai iya yin taqlil sannan suka ce idan imamu susi ya kasance ya karanta da taqlil kuma ya kasance kalman da tazo a gaba lafzul jalala ne kaman fa sayara Allahu amalakum wa rasulu so shine suka ce anan wajen yin taqlid na lafzul jalala shi imamu susi yana da fuska nawa yana da fuska biyu ko dai yayi taqlid a bisa asali ko kuma yayi me yayi tarqiq kasancewan yayi imala to shi yasa suka ce idan yayi imala yana da me fuska biyu taqlid da tarqiq sannan kuma idan ya karanta da fuskan fataha yana da fuska ɗaya kawai shine tafkimi to zan ba da misali kaman haka imamu susi in ya karanta da fataha dole zai taqlizul lam yace wa sayara Allahu amalakum wa rasuluhu kaga anan an yi fataha akan ra an yi kuma taqliz lafzul jalala ko kuma yayi taqlil in yayi taqlil fuska biyu wa sayara Allahu amalakum wa rasuluhu shine kai taqlil kuma kai tafkhim lafzul jalala
ko kuma wa sayarallahu amalakum wa rasuluhu, sai ya zama cewa ga taqlil sannan kuma ga tarqiq na wannan. To shine abinda ainihin suka fada ana. Sannan sai Imam Shatibi ya zo maganan baiti na ƙarshe ko ka'ida ta ƙarshe, yake cewa wa qad fakhamu tanwina waqfan wa raqqaqu wa tabkhimuhum fi an-nasbi ajma'u ashmula musamman wa maulan raf'uhu ma'a jarrihi wa mansubuhu guzzan wa tataran tazayyala. To anan Imam Shatibi yana mana magana ne akan kalman da tazo ita ma tana daga cikin zatu ya, to amma ya kasance ko zatu ya ko zatura amma ya kasance tana da tanwini, kaman kalman musamman ko maulan ko kuma guzzan ko tatara. To irin wannan duk da ita kalman tatara ba kowa ne yake yin ta tanwini ba, wasu suna karanta da tanwini, wasu ba sa karanta da tanwini, shi yasa masu shari suka ce bai kamata ya ce Shatibi, Imam Shatibi ma bai kawo ta ba, amma dai ka'idan za ta dabbaku akan musamman da maulan da kuma guzzan. So irin waɗannan kalmomi din idan suka zo, so Imam Shatibi sai ya nuna mana a cewa akwai mazhabobi na ƙari ai kamar haka. Shine na farko shine waɗannan kalmomi su zo fi mahallu raf'in ko su zo fi mahalli nasbin ko su zo fi mahalli jar. To mazhabi na farko shine al-waqfu alaiha bi tabkhim al-alif ay fatuha mutlaqan sawan akanat al-kalima marfu'a aw mansuba aw majrura, ya kasance suka ce in dai aka zo za a yi waqafi akan waɗannan kalmomin, in ka zo za ka yi waqafi lokacin da za ka yi waqafi, to za ka yi waqafi ne da fataha mutlaqan ba tare da kayi da akari da mahalli na i'rabi ba, sawa'un cewa ta zo ne a matsayin marfu' kaman kalman wa ajalun musamma, sai ka tsaya wa ajalun musamma, kaga kalman musamma anan marfu'a ce saboda ta zo a matsayin khabar. To amma za ka yi me, za ka tsaya ne kawai da fataha haka yawma la yughni maula, kaga haka shi ma idan ka tsaya kalman maulan anan ita ma ta zo a matsayin me, ta zo a matsayin raf'i ne saboda kasancewa fa'il ne. Haka ko in ta zo a matsayin mansuba kaman aw kanu guzza law kanu, anan khabar ne, khabar kana kaga mansub ne. Ko wattakhadhu min maqami ibrahima musalla, ko wattakhidhu min maqami ibrahima musalla, anan kaga yazo a matsayin maf'ulun bihi mansuba ne. Haka ko kuma ta zama majrura ila ajalin musamma, ko yawma la yughni maulan maula, anan am maula kaga majrura ce. To anan shine mazhabi na farko, duk a irin halin da tazo ka tsaya akan fataha, zakai in ka tsaya zakai waqafi zaka tsaya akan fataha, shine mazhabi na farko. Al-madhhabu thani, shi kuma mazhabi na biyu shine tarqiquha, anan abinda ake nufi da tarqiq shine ka karanta ta da imala, kamar yanda yace wa qad fakhamu, anan tabkhim abinda ake nufi ka karanta da fataha, wa raqqaqu tarqiqi kuma ana nufin ka karanta da me, da imala. Shine tarqiquha ay imalatu fil ahwali thalath al-mutaqaddima, shi kuma wannan mazhabi na biyu shine akasin mazhabin farko, opposite din mazhabin farko. Mazhabin farko kai karanta da fataha, kai waqafi da fataha, kai da fataha, in kai waqafi ka karanta da fataha a dukkan halin da tazo. Na biyu shine kai waqafi akan imala a duk irin halin da tazo, shine misalan da muka bada yawma la yughni maula, ko yawma la yughni maula maula, haka da su aw kanu guzze wattakhadhu ko wattakhidhu min maqami ibrahima musalli, ko ila ajalin musammi, sai ka zama kacewa an tsaya akan me, an tsaya akan wato imala ba tare da la'akari da ainihin mahalli na i'rabi ba. Sai mazhaba ta uku, mazhabi na uku
shine mazhabin da yayi tafsil shine yayi la'akari da me yayi la'akari da mahalli ne arab shi kuma shine huwa tabkhimuha ai sai ka karanta ta da fataha fi halin nasbi wa tarqiquha fi halati ar-raf'i wal jar shine in ta kasance a lukuri na mansuba lokacin da ta san a mahalli na nasaba kaman aukanu guzza tunda khabar kanani ko kuma wattakhadhu ko wattakhidhu min maqami ibrahima musalla kasancewar anan maf'ulun bihi ne to anan sai ka kasan in zakai waqafi sai kai waqafi akan da me da fataha amma idan ta kasance a halin ar-raf'a kaman su wa ajalun musamma ko yawma la yughni maula ko kuma ta kasance majrura kaman am maula ko ila ajalin musamma to a irin wannan shine shi kuma zaka karanta zan ka tsaya zakai waqafi da me zakai waqafi akan wato imala zaka karanta da imala in ka tashi zakai waqafi to waɗannan ainihin mazhabobin guda uku sune abin da shi wannan baiti ya kunsa wa kad fakhamu tanwina waqfan wa raqqaqu wa tafkhimuhum fi an-nasb ajma'u ashmula sannan ya baka misali to amma masu sharhi da suka zo kaman Abdul Fattah Al-Qadi yake cewa wal haqqu alladhi la mahisa anhu wa la yasihu al-akhdh bi ghayrihi cewa ainihin ta haqiqi na wannan mas'ala din wannan mas'alan da mas'ala wannan wadda ta zo ta tanwini to hukuncin mas'alan da ta zo kafinta shine wa qabla sukunin kibbi ma fi usulihim kaman abinda aka fada a Musa al-Huda da Isa ibn Maryam da al-Qura shine cewa idan an yi waqafi to kowa zai yi waqafi akan asalin mazhabarsa mai fataha yayi fataha mai imala yayi imala mai taqlili yayi taqlili amma idan an yi waslu an wuce to kowa zai karanta da me kowa zai karanta da ainihin wato fataha ne kawai sai abinda aka rawaito daga shi susi yake yi yana yin taqlil in zatu ra'in ne so shine abinda Imam Abdul Fattah Al-Qadi yake nunawa anan yace wala yasulu akhu bi ghairihi bai kamata ba ko bai inganta ba a ce an karanta ko an yi la'akari da wata riwaya ko qira'a wanda ba wannan ka'ida din ba annal alif al-mumala allati yaqa'u tanwinu 'alayha yakunu kullu qari'in hasba madhhabihi shine cewa wanda take da tanwini wadannan in ya kasance kalma ce wanda take da tanwini tana daukan imala to idan an yi waqafi akan ta to kowa yayi waqafi akan ainihin mazhaban da yake kai kal amsalatil anifati dhikri kamar misalan da aka ambata hukumuwa hukumul alif al-mumala allati yaqa'u ba'daha sakin fi kalimatin ukhra yace misalin kaman ka'idan da aka ambata ne na kalman da tazo wata matmara tanwini amma gabanta hamzatul wasli ne yazo kaman yanda muka bada misali su Musa al-Huda da Isa ibn Maryam da ire-iren su tuhzafu waslan wa tuthbatu waqfan alif din yana tabbata lokacin da aka yi waqafi dan haka sai masu imala su imala masu fataha su fataha masu taqlili su taqlili amma idan za a yi waslu za a wuce ba a yi waqafi ba to ana shafe ta ne gabaki daya to tunda za a shafe ta gabaki daya a dauke ta to anan kuma shine sai kowa ya karanta da me ya karanta da fataha wa indal waqfi alaiha yakunu kullu qari'in hasab madhhabihi lokacin da aka yi waqafi kowa akan ainihin asalin mazhabarsa fa in kana madhhabuhu al-fathu fataha in ya kasance mazhabin mutum fataha ne shine sai ya karanta da fataha wa in kana madhhabuhu التقليل قللها ان تقليل ني سي تقليلي وان كان مذهبه الاماله امالها ان كما اماله ني سي متين يي كرنتا ده اماله شيني عبد الفتاح القاضي يكي تشا ولذلك قال الامام الداني في التيسير كل ما امتنعت الاماله فيه في حال الوصل من اجل ساكن لقيه تنوين او غيره نحو هدى مصفا مسلا مفترا الاقصى الأقصى الذي طغى الماء النصارى المسيح وجنى الجنتين فالإمالة فيه سائغة في الوقف لعدم ذلك الساكن
a sakin inta cewa shine dukan dai irin waɗannan in an yi wakafi to kowa yayi wakafi akan mazhabin shi mai fata yayi fata mai takalil yayi takalil mai kuma ainihin imala yayi imala sannan waqala al-muhaqqiq ibn al-jazari shi ma yana fada a cikin an-nashr mu'aqqiban ala kalam al-imam ash-shatibi anan yana shi ma yana yiwa ainihin kaman yana yiwa imam ash-shatibi gyara akan wannan baiti na karshe da yace wa kad faqa mutanwina waqfan waraqqaku yake cewa ai inna ma huwa khilafun nahawiyyun yace wannan abin da ka'idan da imam ash-shatibi ya kawo ka'ida ce wadda take da alaka da dangantaka da nahawu da malaman nahawu la ta'alluqa lahu bil qira'a amma ba ta da ka'ida ba ka'ida ce wadda su a qira'a ko malaman qira'a suka yi la'akari da ita ba dan haka zai zama cewa baitin nan na karshe ka'idarsa za ta koma ne akan ka'idar da ta zo kafin shi shine wa qabla sukunin qibbi ma fi usulihim sabaa ya kasance wanda yake da tanwini ne ko mara tanwini musamman ko kuma musal huda ko wanne wallahu ta'ala a'lam sallallahu ala nabiyyina muhammad a'udhu billahi minash shaytanir rajim bismillahir rahmanir rahim samma'una lil kadhibi akkaluna lis suht fa in بينهم أو أعرض عنهم وإن تعرض عنهم فلن يضروك شيئا وإن حكمت فاحكم بينهم بالقسط إن الله يحب المقسطين وكيف يحكمونك وعندهم التوراة فيها حكم الله ثم يتولون من بعد ذلك وما أولئك بالمؤمنين إنا أنزلنا التوراة فيها هدى يحكم بها النبيون الذين أسلموا للذين هادوا والربانيون والأحبار بما استحفظوا من كتاب الله وكانوا عليه شهداء فلا تخشوا الناس واخشوني ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الكافرون وكتبنا عليهم فيها بالنفس والعين بالعين والأنف والأذن بالأذن والسن بالسن والجروح قصاص فمن تصدق به فهو كفارة له ومن لم يحكم بما bayanin da za mu yi na farko shi ne kalmar aqattum Hamza da Kisa'i da Ibn Zakwan sun karanta da yiwa kafin ɗin ta khafif ba ta shidid ba sai zama wa aqattumul aiman wato sun Ibn Zakwan kuma yana jan alif ɗin da yake gaban al'ain ɗin
sai zama wa aqatumul ayman saboda haka muna da qira'a kusan guda uku wa aqatumul ayman da tashdid akan qaf wa aqatumul ayman da takhfif akan qafun da kuma ibn zakwan wa aqatumul ayman da idkhal na alif da takhfif na qafun to sai kuma baitin dai abinda mai shadbi yake cewa shine safa wa takunu rafu hajj shuhuduhu wa aqattumu takhfifu min suhbatin wala to mun yi bayani cewa takunu mun yi bayanin sa a darasi na baya shi sa kuma muka dauki aqattumu din to sai kuma baiti na gaba da yake cewa وضم مستحق افتح لحفص وكسره وفي الاولين الاولين فتفصيلا تو نن ابو بيني كلمه استحق حفص شي كدي يا كرنتا شي دا يوا دكان دي قراء بند حفص سن كرنتا istihqa da dhamma akan ta'u din hafsu kuma ya karanta da istihqa da yawa ta'un fataha shine a cikin suratul nisa inda yake cewa minal ladhina cikin suratul maida minal ladhina istihqa alaihimul awwalina kenan hamza zai karanta ya ce faɗi sila saboda haka mun zo kan al'awalina hamza fa ta faɗi sila sadun ramzi ne na shu'uba saboda haka da hamza da shu'uba sun karanta shi da al'awalina kuma Yaqub ya bi su a karanta shi da haka a dariqa ta dayiba to sai kuma baiti na gaba da yace wadammul guyubi yaksirani uyunanal uyuni shu khandanahu suhbatun mala yubi munirun duna shakkin wasahirun bisihirin biha ma'ahu da wasafi shamlala to anan kusan abubuwa guda hudu ne za mu yi bayani a kansu na ɗaya hamza da shu'uba faɗe sila su ne dai waɗannan a kan al'awalina tunda ya ce ya sirani ma'ana sun yi masa kasra baitin ya biyo wanda muka yi na baya saboda haka nan yana nuni ne ga hamza da shu'uba to su biyun nan sun karanta al-guyub da al-giyub da kisra innaka anta allamul giyub akza su karanta shi sai kuma iyunan wanda hafsu ya karanta da dhamma uyunan ibn kathir da hamza da kisa'i da shu'uba da ibn zakwan sun karanta wannan waɗannan kalmomi da kisra su ne waɗanda suke da ma'arifa da wanda suke kuma al-munkar kamar misali a ce wajen natin wa'ayyun kun ga ayyun nan ya zama al-munkar ne ko kuma fajjar na fiha minal yuni da alif da lam ya zama al-ma'ruf to dukkan waɗannan wurare biyu suna karanta ainun din da kisra to sai abu na uku al-jiyub ibn zakwan da ibn kathir da hamza da kisa'i sun karanta yau al-jimu din kisra a kalmar da take cikin suratul nur jiyubihinna za su karanta shi da jiyu bihin jiyu bihin haka za su karanta shi da kisra
to sai kuma kalma ta hudu sihirun hamza da kisa'i a kusan surori guda uku wannan kalmar duk sun karanta ta da sa alif a gaban sinun din sa shi kuma ha'un din su masa kasra sai zama in hadha illa sahirun mubin maimakon sihirun mubin akwai irin wannan a surar Hud da Safi da gashi kuma a cikin wannan surar da muke ciki ragowar makarantar kuma sun karanta da sihirun yiwa sinun din Kisra da ha'un din kuma sukuni sai kuma abu na biyar man yusraf sun karanta shi yasrif baitin yana cewa wa suhbatu yusraf fatuhu dhammin wara'uhu bi kasrin wa dhakkin lam yakun sha'a wan jala to abubuwa biyu ne akwai yusraf akwai kuma lam takun hamdar kisa'i da shu'uba sun karanta shi yasrif ma'ana sun wa ya'un din fataha maimakon dhamma sannan kuma ra'un din maimakon fataha sun mata kisra sai zama yasrif su da suka karanta yasrif ya zama mabniyan lil fa'il kenan ragowar kuma sun karanta yusraf mabniyan lil maf'ul to sai abu na shida lam takun thumma lam takun to da hamza da kisa'i sun karanta shi da tadhkiri lam yakun ba da ta'anithi ba baitin yana cewa mun karanta shi wa dhakkil lam yakun sha'a shinun ramzi ne na hamza da kisa'i sun karanta da tadhkiri to shi kuma baiti na gaba wanda yake yana da alaka da wannan shine fitnatuhum min sharbi ana cewa wa fitnatuhum bir rafi'an dini kamilin wa ya rabbana bin nasbi sharrafa wasila to abinda ya shafi hamza a wannan baiti shine fitnatuhum ya karanta tunda na an ce bir rafi'an dini kamilin wanda suka karanta shi da fitnatuhum hafsu ne da ibnu shine an ainun in an dini dalun ibnu kathir kamilin kafun ibnu amir saboda haka sune suka karanta shi da fitnatuhum ragowar ku hamza da kisa'i da shu'uba da abu amru da nafi'u sun karanta da nasba fitnatuhum inda kuma hafsu da ibnu kathir kamar inda muka da ibnu amir suka karanta da fitnatuhum to saboda haka muna da qira'a kenan uku anan hamza da kisa'i za su karanta shi thumma lam yakun fitnatuhum ibnu kathir kuma da ibnu amir da hafs za su karanta shi thumma lam takun fitnatuhum sun yi tarayya a fitnatuhum amma kuma sun saba a yakun da takun sai kuma bangare na uku nafi'u da abu amr da shu'uba su kuma sun karanta shi thumma lam takun fitnatuhum sun yi wa ta'un fataha amma kuma sun karanta da takun to sai abu na karshe shine karmar ya'qilun da ta'qilun mishadbiya yana cewa وعمؤ لن لا يعاقلون وتحتها خطابا وقل في يوسف عما نيطلا تو ونن يا شيخ ابو كما دي شاو ياسين من اصلين شيني قارشن بيتين تو عمؤ لن عم رمزي نينا نافئو دا ابن عامر تو حفص ياي تاريا دسو wajen yin khitaba a kalmar ya'qilun ya zama da karanta shi da ta'qilun kenan suka karanta to ragowar kuma ya zama cewa muna da shu'uba
sannan muna da Ibn Kathir da Abu Amr da Hamza da Kisa'i su kuma sun karanta da ta'aqiluna ya'aqiluna kenan da gaiba to a cikin wannan surar da muke ciki da kuma sura da take karkashinta ita ce suratul an'am duka Hamza ya karanta ne da gaiba to kuma a can cikin surat yasin ya ce min aslin waɗanda suka karanta da ka baba ibnu zakwan ne da kuma nafi'u wannan shine ƙarshen darasinmu na yau wanda ya yi tsawo da yawa kusan awa ɗaya da minti 40 mun yi tunanin da mu raba shi gida biyu amma dai muka ga tunda an ce an kai awa ɗaya da minti 40 bari mu bari a sa shi gaba ɗaya da muka fara darasin mun ga cewa wannan ya zama ɗaya ga wata kenan asabar na ɗaya ga watan Yuli kuma ya zama biyu kenan ga watan Zulhajj wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin يفيض القلب إيمانا ويبقى العقل حيرانا يقول الدهر حكمته